Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci da shigowa wannan channel tamu na mai albarka. To da farko abin da zan fara yi muku shine kamar yadda kuka na yi magana akan yadda ake yin P2P a cikin Bitget Exchanger. So kamar yadda kuke gani wannan shine account ɗinmu na Bitget da kuke gani a nan gurin, wannan shine. So a cikin wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda ake yin P2P, ma'ana ka sai da dalanka ta koma naira. Idan kana da dala a cikin Bitget za ka iya yin P2P ta koma naira, ma'ana ka je ka sai da ita ta koma naira. Na san da cewa mutane sun riga da sun san ma'ana P2P. So kai dai ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon, amma da farko kafin mu shiga cikin bidiyon ina roƙon mai kallo na da ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar liking da kuma share domin yan uwa da abokai su amfana. Kasancewa wasu idan suna trading suna yi a cikin Bitget zuwa Binance ko W ko kuma KuCoin ko aka san haka ko Coin W. So da duka wanda kake to insha Allah a cikin wannan ana yin P2P kamar yadda kuke gani, amma yanzu zan nuna muku yadda ake P2P a cikin Bitget Exchanger. So amma da farko kamar yadda na muku bayani ku danna mun alamar subscribe da alamar liking da kuma alamar share. Sannan za ku iya zuwa cikin account ɗinmu na Telegram ku yi search ɗin channel ɗinmu mai suna Abdul Tech TV kamar yadda ku gani sunan wannan channel ɗin. Idan kun je can ma haka za ku yi search, insha Allah za ku yi karo da ita. So kai dai ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon akan yadda ake yin P2P a cikin Bitget Exchanger. So mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kamar yadda kuke gani wannan shine Bitget Exchanger. Zan je in sai da dala a cikinta. Za ku gani tun daga farko har ƙarshe za ku gana sai da dalan, sannan kuma za ku ga kuɗi na ya shigo cikin account ɗina. Kamar yadda kuke gani yanzu ina da, bari mu jira ya bude. Yanzu ina da dala 5 da 0.3. So zan je in sai da dala 3 da 0.2. sai ku gani adadin abin da za a saya da kuma adadin abin da zan samu, ma'ana kuma da kuma abin da za ku ga ya shigo cikin account ɗina. So na farko sai ka shiga nan gun mai alamun kan mutum na kamar hakan, sai ka danna wannan gurin kamar haka, sai ka danna shi. So bayan ka danna sai ka dawo nan ƙasa, sai ka danna wannan gurin da aka ce maka P2P a nan gurin alamun shi, sai ka danna kamar haka. So bayan ka danna za mu jira ya bude, idan mu jira ya bude akwai ne na network. Kamar dai yadda kuke gani yanzu mun shigo cikin inda ake yin P2P kamar yadda kuke gani a saman can. A nan barin muku alamun abin da suka rubuta wani a shi nan aka rubuta muku P2P. So mun riga da mun zo gurin P2P. Yanzu abin da ya kamata kai shine mu da yake ba bayi ba za mu, ma'ana ba siya za mu yi ba, so za mu duba ne yadda ake siyarwa. Sai ka dawo wurin nan kamar haka, sai ka duba nan na zuwa ɗauke, sai ka dawo wurin nan kamar haka. So ban ɗanyi back, na ga wani ɗanyi duhu, sai ka dawo wurin nan kamar haka. Sai mu danna wannan gun da aka ce mana sell, tunda mu sayarwa zamu yi ba siya zamu yi ba. Sai mu danna wannan gun da aka rubuta mana sell a nan kamar haka. So mun dawo gun da aka rubuta mana sell, sai mu duba mu gani. So kun ga wannan anan da minti 3 zai tura maka, amma dai ga adadin order da yi mutum 464. to shi kuma wannan gashi mutum 300, gashi adadin abin da yake da shi wanda ya oda. To amma a cikin minti 4 zai tura mana, gaskiya wannan yayi yawa. Sai mu back, sai mu duba mu gani wanda za mu iya P2P da shi kenan. Sai mu duba mu ga. Ok, yanzu abin da za mu duba, sai mu duba mu ga wanda farahin din shi ya mana da kuma wanda muke tunanin za mu iya siyarwa, ma'ana wanda muka tabbatar da cewa yana da 100%. To sai mu duba, amma da farko mu yanzu da yake ba dala 10 za mu siyar ba, kaga shi wannan limit daga kan dala 100 ne abin da ya sama, wannan daga kan dala 50. Amma kai da yake dala 3 za ka siyar,
ko dala 6 ko dala 10 ko dala 10, to sai ka danna wannan gun da aka rubuta maka limit, sai ka danna shi kamar haka, sai ka zaɓi wannan gun daga 5,000 abin da ya sama kamar haka. To idan ka zaɓi wannan gurin already komai za ka ga sun bayyana a iya tun daga farko, tun daga kan dala, ma'ana daga kan 5,000 abin da ya sama za ka iya siyarwa wa'annan mutanen gaba ɗaya wanda ka gan su nan automatically sun juya maka sun. To sai mu duba wanda muke ganin za mu iya sai a gurin shi, sai mu duba wannan ya yi order da mutum, total order total trade 1,966 a minti 6 zai iya tura maka. Ga wannan 600, dubu 6,122, a wannan 3,185, a wannan 2,000. So sai mu duba mu ga wanda muke tunanin zai mana. To yanzu za mu iya zaɓar wannan shi da yake yayi da mutane da yawa, so za mu iya zaɓarsa domin mu iya sayar masa da dala. Idan ma akwai wani za mu iya dubawa tunda farashin ɗinsa ya mana, ga wani ma nan, amma shi wannan farashin ɗinsa bai mana ba, sannan kuma a minti 5 zai iya tura mana. Yana daga cikin sai mu iya dubawa wannan wanda zai iya sa mana a cikin minti 5, a cikin minti 4. To sai mu iya danna wannan wanda aka rubuta mana sell nan, kamar yadda kuke gani na danna shi ne. Sai mu jira mu ga abin da za su bamu, sai mu je mu sa adadin abin da muke so za mu iya siyarwa. Amma kafin hakan fa, duk da ma dai network ya ɗan rike ni, ka tabbata ka duba nan gun nan mai alamun wannan abin da yake zana nan, mai alamun wannan bulon koren na hakan nan ga hidi. So dole sai ka tabbatar da cewa yana kan online, kar ka je ka sayarwa wanda baya online. Kun gane abin da za ka yi kenan, sai ka duba ka gani wanne ne wanda baya kan online a nan gurin, sai nuna muku shi anan. Za ku ga akwai wanda baya kan online, tunda ba kowanne bane yake da lokaci a wannan lokacin. To yanzu wai ta ɗan dawo baya, za mu yi amfani da shi, sai mu koma baya. Za mu iya duba wannan ma, domin shi ma wannan normal ne, da shi a cikin minti 3 zai tura mana. Sai mai kilikin akan inda aka rubuta mana sell. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu zaɓi wanda muke ga za mu iya siyarwa, duk da ma dai wannan yana ɗan yin, yana kamun matsala na ɓangaren neta. Sai mu iya dubawa mu ga wanne ne muke ganin za mu iya sayar masa a nan gurin. Sai ku duba ku gani, kuna amfani da wannan gurin da nake nuna muku da wannan gurin. Wannan shine adadin mutanen da suka yi da shi kuma ba a samu problem ba. Kun fahimci bayani na? To sai mu iya duba mu gani wanne ne za mu iya sayar masa, amma za mu iya zaɓar limit domin su ba mu adadin iya abin da muke so za mu iya sayarwa. Sai mu sayar, sai mu zaɓi wanda muke so mu sayarwa. Sai mu duba, ok gashi ma nan sun ba mu wani a nan gurin a cikin minti 2, sannan kuma ya yi tare da mutane 11,601. Abinda ya kamata kai shine sai ka duba, yanzu kawai za mu iya sayarwa wannan kai tsaye. Sai mu iya danna wannan gun da aka rubuta mana sell, kamar inda muku bayani. To ya kama wannan gurin. To yanzu abin da za ka yi shine, kaga na farko da ka danna wannan gun da ya kama maka sell, sai ya ce maka minimum abin da za ka iya sayarwa shine dala 3 da 0.28 a wannan gun da kake gani. Amma nan gun suka ce mana available balance 00. To sai suka ce mana ku yi transfer zuwa yanda za ku iya sayarwa mutum. Sai ka danna wannan gun da aka rubuta maka transfer kamar haka, wannan nan kenan transfer. Sai yanzu mun danna transfer. So kuma kudinmu yana cikin future trading, baya cikin spot. Sai mu zabi future trading domin mu saka adadin abin da muke so da mu yi. A can mun sun ce mana dala 3 da 0.28. To sai mu sa 9, ok sai mu sa 8, sai mu sa 9 ne, inda ko da ma bai yi ba za mu iya da shi, mu sa 8 kawai haka. Sai mu ce confirm, sai mu yi back. So ga adadin abin da muke so, za mu siyar, ga kuma adadin abin da minimum abin da za mu iya sayarwa a gurin nan kenan. Sai mu danna mass a nan wanda kuke gani. So ga iya complete komai da komai yayi 0.3.
so gaskiya ya kamata ce mu dan kara ko nawa ne ta yadda ba za su kama na problem ba bangaren, sai mu iya danna dala ɗaya kawai tunda mun da ita da yawa. sai mu yi back. Kaga yanzu muna da dala 4, to abin da ya kamata mu sai mu danna sell USDT with sai mu yin duba haka. Ok, kaga nan ya ce a cikin minti 5 zai iya sayarwa, ma'ana zai iya mana bayi. So kaga mu kuma gaskiya inda a cikin minti 15 ne ya mana yawa, sai mu yi back. sai mu iya duba wanda muke ganin za mu iya sayar masa a iya mintunan da muke ga za mu iya sayarwa. Ok, so nan ma ga wani nan, wannan ma za ka iya yi da shi. So sai mu iya danna sell. Ok, ya yi yawa nan gurin, sai mu share wannan, ya masa uku dala uku da 0.28. sai mu danna wannan kuma ya ce a nan da minti 60. wayar ma wancan nan. Ok, yanzu mun zaɓi wanda za mu iya sayar masa da dala a cikin Bitget Exchanger. sai mu zaɓi adadin abin da muke so za mu sayar 0.8 kamar hakan nan. Ok, sai mu danna sell nan da kuke gani, sai mu danna sell kamar haka. Ok, yanzu ga abin da muka tafi. Yanzu a cikin minti 30 idan bai tura ba, to order za ta yi cancel. So yanzu sai mu jira mu gani. Idan ya tura, zai tura mana 5,949 da wasu 'yan duganni ga sunan hakan na sama. To sai mu jira mu gani tura mana. In ya tura mana sai mu danna, bari mu jira tura mana. Amma duk da haka za mu iya yin back domin mu je mu shiga cikin account ɗinmu na Famfe, domin da shi ne muka yi linkin. sai mu ga abin da ko da ma ya saka, kaga anan za mu gani gashi nan gurin kamar haka. sai mu duba mu gani ko da ma ya saka anan za mu gani. so kun ga bai saka ba, na yi refresh amma bai saka ba. sai mu koma, bari mu jira shi. Kamar dai yadda kuke gani har yanzu dai bai tura ba, amma idan ya tura insha Allah za ku ga rasibin kuɗi ya shigo, yadda kuma sai in je in duba ku gani, ku ga adadin abin da ya sako min, sannan kuma ku ga garanti. To yanzu dai ina jiran shi dai. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu ya riga da ya tura kuɗi, to amma duk da haka zan je in duba in ga adadin abin da ya saka min, sannan kuma in tabbata da cewa kuɗin nan ya saka. sai mu yi back. Idan mun yi back sai mu zo mu duba cikin Famfe namu kamar haka. sai mu duba maga tabbacin cewa wannan kuɗin ya saka, sai mu duba mu gani. Ok, kamar da yadda kuke gani wannan shine adadin abin da ya saka. Gashi nan kuma akan yadda muka yi da shi ya saka kuɗi garanti kuma ya shigo. sai mu haka, kaga ba fake bane. in kaga dama za ka tura wani ma kamar hakan nan, domin yana da account ya kai ina da ofe a cikin wata, zan iya saka 5,000 a takaice domin tabbatar da cewa dai kuɗin ya shiga, ko in ce in tabbata muku dai da cewa kuɗin ya shigo. Ni na tabbata da cewa kuɗin ya shigo, amma ku tabbata da cewa in kun yi hakan zai fita. Duba da ne akwai wanda scammers ne. So amma in hakan ya warware muku komai da komai dalla. So kamar yadda kuke gani komai ya riga da ya fita, transfer success, komai ya tafi. To sai mu je mu sakan masa da dala a takaice. sai mu dawo cikin Bitget kamar haka, sai mu duba mu gani. to watan da ya saka sai mu danna wannan gun da kuke gani a nan gurin, sai mu danna shi kamar haka. I have confirmed receipt of
ga yana adadin abin da ya saka ya ce payment sai ku rubuta yayi kenan, sai ku danna confirm. Sai ku yi haka, suka ce please verify security, ma'ana yana sa security na, sai in danna confirm, in danna temporary kamar haka, kamar yadda kuke gani. So yanzu na riga da na tura masa adadin kuɗi ya riga da ya sauka. Sannan abin da ya kamata ku yi shine duka wanda kuka yi da shi kuna danna mai alamar wannan ta good kamar haka, ku danna mai alamar good, saboda hakan zai ƙara masu ƙwarin gwiwa sosai wajen yin analysis, ma'ana wajen tantancewa da yanda za ku yi da mutum. Sai ku danna back, sai mu back. Yanzu mu dawo back gaba ɗaya, sai ku ga da muna da dala 5, amma yanzu nawa gare mu. So kun ga yanzu muna da dala 1 ta rage mana, dama dala 5 ne muke da ita da 0.3, so mun sai da dala 4. Yanzu kaga mun riga da mun sai da dala 4 ke a takeice kenan. To shine abin da yake, wannan shine yanda ake yin P2P da kuma yanda ake siya da siyarwa. A nan zaka iya siya da zaka iya siyarwa. To insha Allah wannan na gaba da muku bidiyo akan yanda ake siya da kuma wanda kuke ganin ya dace da ku siya a gurin shi. Ina muku fatan alkhairi. Sannan idan bidiyon ya muku dadi, ku danna ma alamar liking da sharing da kuma comment idan kuna da wani ra'ayi, a ma'ana in kuna da wani issue da kuke da shi. Bisalam.